Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sa haka, amin. Kamar yadda za mu tashi a farkon darasinmu shine Morning Star. So idan aka ce Morning Star, me ake nufi da Morning Star? A duk lokacin da aka ambaci Morning Star to yana ma nuni da cewa kasuwa tana hannun buyers, ko za ta koma hannun buyers. A duk lokacin da Morning Star ya bayyana, yana bayyana ne a lokacin da ake yi mene down trend. Kuma shi down trend ɗin da ake yi a daidai lokaci, sannan yana bayyana ne a lokacin da down trend yake faruwa. Sannan kuma yana bayyana ne da kyandira ƙwara uku. Na farko za ka same shi da kyandir mai babban jiki. Na biyu za ka same shi da kyandir mai ƙaramin jiki. Wannan shi ne za ka gan shi na farko da babban jiki kuma na bullish bearish. Sannan na biyu za ka gan shi da ƙaramin jiki, ga shi nan zai iya fitowa a bullish ko kuma bearish. Sai na uku zai fito da babban jiki da siffa ta mene bullish buyers. Wannan a duk lokacin da ka samu wannan, to hakan yana ma gwaji da cewa wannan shine abin da ake kira da suna Morning Star. Kuma a lokacin da Morning Star ya bayyana, a lokacin da ake down trend, to hakan yana ma nuni da cewa ka samu signal na shiga kasuwa. Don farashi zai canza, kasuwa za ta canza kala daga down trend ta koma ta up trend. A yayin da su bearish sun gaza, a yayin da bearish sun kasa tura farashi zuwa ƙasa. Dalili kuwa shine a duk lokacin da ka ga Morning Star, shi wannan kyandir shine yake nuna cewa kasuwa har yanzu tana hannun masu sayarwa. A lokacin da na biyu ya bayyana, still hakan shi ma yana ma nuni da cewa kasuwa dai tana cikin hannun sellers. A lokacin kuma shi wannan kyandir na biyu ɗan ƙarami zai iya zama bearish ko bullish. A kowane hali za ka iya ganin shi, zai iya fitowa ma a doji ko makamancin haka, duka za ka iya ganin shi. To shi ma in hakan ya faru, alama ce da take nuni kasuwa tana hannun masu sayarwa, amma sun kasa tura farashi ya yi ƙasa. Sai alama ta uku shine za ka gan shi wannan, shi kuma a duk lokacin da ya bayyana, yana ma nuni da cewa buyers sun karɓi ragamar kasuwa. A wannan lokaci akalar kasuwa ta canza zuwa sama, daga down trend ta koma up trend. Wannan shi ne a taƙaice na abin da ya shafi abin da ake kira da Morning Star. Kamar yadda na fara bayani, shi bayyana tsarin Morning Star ana ɗaukan shi a matsayin tsarin sauyin kasuwa na bullish. Bullish za su karɓi kasuwa. Ana yawan samun wannan tsarin a ƙasan kasuwa down trend, kuma yana bayyana ne da alamar tsinken kyandira guda uku. Tsinke na biyu ya kasance kyandira guda uku. Tsinken farko ya kasance bearish, wanda yake nuni da cewa har yanzu masu sayarwa sellers suke riƙe da ragamar kasuwa. Sai tsinke na biyu ya kasance ɗan ƙaramin tsinke ne, wanda yake nuni da cewa har yanzu masu sayarwa sellers suke riƙe da ragamar kasuwa, amma sun kasa tura farashi ya yi ƙasa. Wannan ƙaramin tsinken kyandir zai iya kasancewa bullish ko kuma bearish, kuma zai iya fitowa a doji ko girfsan doji ko makamancin haka. Za ka iya ganin shi a kowane yanayi. Sai tsinke na uku ya kasance bullish ne, wanda yake ba da tazara sama da mabuɗar tsinken kyandir na biyu. Sannan ya rufe sama da rabi, ko na ce tsakiyar tsinken farko.
tsinken farko. Wannan tsinken yana mana nuni da wato cewa kasuwa za ta canza akala a duk lokacin da kaga tsinke na uku ya bayyana. Shi ne za ka same shi da wato alama ta mene bullish. Tsinke na uku ya kasance bullish ne, wanda yake ba da tazara sama da mabuɗar na biyu, sannan ya rufe wato sama da rabi ko na ce tsakiyar tsinken farko. Wannan tsinken yana mana nuni da wato cewa kasuwa za ta canza akala. Tsarin morning star yana mana nuni da yadda masu siya buyers wato suka ƙwace wato ragamar kasuwa daga hannun masu siyarwa sellers. Samun wannan tsarin a ƙasan kasuwa ko kuma kusa da zangon wato ƙasa support point. Wannan alama ce mai ƙarfi wato da take nuna mana cewa kasuwa za ta canza akala wato daga downtrend ta koma ta yi uptrend. Bari mu ga wato misali. So idan mu kalli wannan misalin, wannan taswirar ta sama wato ta taimaka wajen nuna mana yadda za mu gane wannan tsarin da kuma muhimmancinsa a lokacin da ya faru a ƙasan kasuwa. Tsarin ya bayyana ne ƙarara a lokacin da farashi yake sauka downtrend. Kyandirin farko ya nuna rinjaye ko tasirin masu siyarwa sellers, wanda na biyu kuma yake mana nuni da wato rashin alƙibla a kasuwar. Wato kyandirin zai iya kasancewa doji ko kuma kowane irin wato tsinken kyandir. A nan abin da ya faru shine masu siyarwa sellers sun yi ƙoƙarin tura farashi ya yi ƙasa. Tsinke na uku kuma yana mana nuni da yadda masu siya wato suka ƙwace ragamar kasuwa daga hannun masu siyarwa. Daga nan kasuwa ta canza akala. Haka ƙwararrun 'yan kasuwa suke wato hasashen kasuwa a bisa tsarin tsinken kyandir wato candlestick pattern. Kuma wannan ce hanyar da za ka bi wajen yin hasashen kowace irin kasuwa ta kuɗi idan har ka ƙware wajen sanin wato tsarin halittarsu da kuma saƙon da wato suka ƙunsa. Wannan shi ne a taƙaice abin da ya shafi abin da ake kira da morning star. Idan muka kalla a daidai nan wurin za mu ga shi ne kamar nan wurin ga tsinken farko, shi ne da babban jiki, tsinke na biyu shi ne mai ƙaramin jiki kuma zai iya bayyana a doji ko wato makamancin haka. In muka kalla a nan wurin ya bayyana a doji ne. Sai tsinke na biyu, na uku ga shi nan yadda ya bayyana a matsayin bearish kuma ya rufe wato ya samu tazarar rufe a sama da tsinke na biyu kuma bai kai wato tsinke na uku ba, ya kusa tsinke na uku sannan ya rufe. To wannan a duk lokacin da muka haɗu da shi a kasuwa shi ne ake kira da suna morning star. Kuma idan ka gan shi yana ma nuni da cewa ka samu wato dama ta shiga kasuwa ka yi wato da ka yi buying domin a tafi uptrend da kai kuma in sha Allahu za mu je mu buga misali.